To addu'ata ta karshe shine ina rokan ma mazajen duniya dukkansu masu mata ɗaya. Allah ya musu budi, Allah ya ba su ikon da za su kara mata 3 su zama 4. Duk macen da ba ta son kishiya, Allah ya sa mijinta ya mata kishiya 3 su zama 4. Duk wanda bai ce amin ba ko kuma wanda zancen bai masa daɗi ba, Allah ya sa a fara ta kanta. To addu'ata ta karshe shine ina rokan ma mazajen duniya dukkansu masu mata ɗaya. Allah ya musu budi, Allah ya ba su ikon da za su kara mata 3 su zama 4. Duk macen da ba ta son kishiya, Allah ya sa mijinta ya mata kishiya 3 su zama 4. Duk wanda bai ce amin ba ko kuma wanda zancen bai masa daɗi ba, Allah ya sa a fara ta kanta.